Ba mu san dalilin da ya sa za a hana mu neman abincinmu ba, in ji 'yan wasan dambe na jihar Katsina. Dubban 'yan wasan dambe ne da mutanen da suka ziyarci gidan damben Fair da ke cikin birnin Katsina don kashe kwalkwatar idonsu, amma sai suka tarar da ba za a gudanar da damben ba, wadda ba su san dalilin hakan ba. A zantawar da muka yi da ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan damben, Bahagon Cisco daga ɓangaren kudu, ya ce ya ɗauki dambe sana'a, kuma da ita yake ci yake kuma ciyar da iyalinsa. Saboda haka bai ji daɗi da aka ce ba za a yi ba, kuma sun yi tafiya mai nisan sa'a kafin su zo jihar Katsina domin gudanar da wasa. Na zo ne in yi wasa, yauwa in buga wasa na abinda Allah ya bani, kuma in tattara in koma wajen iyalina. To gashi yau mun shigo filin wasa, an ce ba za a gudanar da wannan wasa ba, ya ka ji a ranka? Domin Allah ban ji daɗi ba, don tun da na zo ma ban ji haushi irin na wannan rana ba. Ai laifin wani an ce baya shafa wani, duk da dai ba mu san gaskiya al'amarin ba. Yawwa mun samu rahotanni kala-kala, wasu sun ce mana tambuwal aka je aka hana, kuma shi ma ya ce a hana nan saboda yana tunanin 'yan dambansa za su yi nan, da 'yan dambansa da 'yan kallonsa za su yi nan, domin haka ya ƙara neman alfarma wajen ma'aikata hannun ma a hana. To kaga ai hakan, in dai hakan ne, hakan bai dace ba ai, saboda ai shi can business yake yi, nan ma kuma business ake yi. Akalla mutum ya fi 100 wanda yake cin abinci a wurin nan, ka gani, da yara da manya da tsaffi, kai har almajirai suna shigowa wallahi gidan damban nan su samu abin da Allah ya ba su yi gaba. To ka gani, kuma yau gashi an ce an hana, kuma inda za a hana din tun jiya da a sanar da kungiya a announcement a gaya ma mutane yau kar wanda ya zo ba za a yi damba ba. Amma yanzu ka diba mai amfanin haka, ga wasu sun biya kuɗin su a mashina sun zazzo, wasu a mota, wasu ababen hawan su zuba mai su taho, kuma sun zo abin da suka kalla sun zo sun samu ba a yi, haka kuma za su bugi hanya su koma. To kaga wannan domin Allah domin Annabi haƙi ne aka shiga, ba wai na iya mu 'yan damba ba. Wannan an shiga. A ɗaya ɓangaren da muka zanta da wasu 'yan wasan damben, sun yi tafiya mai nisan sa'a don neman abinci, wanda wasan sun ɗauke shi sana'arsu, idan kuma aka ce su bari to ba su san abin da za su yi ba. Ana Umar na gaskiya, amma an fi sani na da autan kudawa. Autan kudawa, kai ma ɗan Katsina ne koko bako ne? A ni ba Kano ne cikakke. Ke zuwa kai wasa Katsina? Ni zuwa ne gaskiya ne. Ni na shi kayo tahiya mai nisa, kuma gashi an ce ba za a yi wannan wasa ba. To ka san komai nufin Allah ne. In Allah ya ce za a yi, mutum bai sai ana ai ba ko? To yawwa shine dai kawai da, amma da ka san dai kai tawakkali da Allah, da abin da Allah ya ce za ka yi za ka yi. In ya ce ba za ka yi ba za ka yi ba, wanda ya ce sai ka yi. To amma ya ka ji a zuciyarka da aka ce ba za a yi wasa? To gaskiya ni ban ji daɗi ba, tunda ni magana Allah ni sai an naushe ne nake ci. In ka ga riga a jikina kuɗin damba ne, ka ga wando a jikina kuɗin damba ne, kai ta sarƙa ma kuɗin damba ne. Ok, to amma gashi an ce ana gudanar da rigima tsakanin gidajen damba kwara biyu. To tsakanin su ne, tunda mu da za su haɗa kansu su kayan damban can gidan a kayan damban na gidan a ɗaya yaƙi ma, mu da hakan take. Shi ma da yake tofa albarkacin bakinsa, ɗaya daga cikin 'yan kallon ya nuna rashin jin daɗinsu akan rashin yin wasan. Ni ban ji daɗi ba kwata-kwata, kuma babban abin da ya kosin din wannan matsalan, don Sokoto ne yake kosin din wannan matsalan. A kwanakin baya ko cin ofin tiyata zai tara 'yan dambe su zo su noshi junansu, amma abin da zai ba su ci abinci ya kasa. Shine waɗansu wasu su garin, wasu da dai sauransu. Akwai lokacin da ma ba zan taɓa mancewa ba, wurin kwana 3 ya tara su shagon mada su waye, ya ki ba su kudin abinci har kwana 3, sai dai suka bari an zo gida ya cika dam, an yi cinikin tiket, leda ta cika dam da kuɗi, suka zo suka samu masu sai da tiket ɗin guda 3, suka zo suka anshe kuɗin tiket ɗin da tiket ɗin da suka bubbuge masu sai da tiket ɗin, suka kama gaban suka tafe su. To kuma kaga shi laifin shi ne, yaushe za ka ɗauko mutum da lafiyar shi yake yi, in bai da lafiya ba za ka ko waje ba zai fito ba, amma ya zo an noshe shi
gaban zagawoyi ka ɗauko mutum za ka ba shi kuɗi ka ce zo maka dambe ƙarshe ma ka ɗauko shi ka ba shi kuɗin mota ba ma kuɗin mota ba ka ba shi wani kuɗi ka ce wanda zai zo gari ya zo gari ka ba shi kuɗin wani kuɗin ma sai ya gagara sai ka ji 'yan damban a cikin gidan damba sun tare suna ta zagin suna cewa za su yi mai kwako ya biya su kuɗi a wancan. Sannan kuma ya yi kira da mahukunta damben da su haɗa kansu don ganin ana gudanar da wasan cikin kwanciyar hankali.